أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da yadda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye. A yau za mu yi magana ne game da ƙasar Nijar, duba da wasu alkhairai da dama da suke ta faruwa, wanda wannan abu ne abin murna. Dukkan wani ɗan ƙasar Nijar zai so ya saurara ya ji irin wannan alkhairai da suke faruwa, wanda kuma hakan alkhairi ne sosai. Ita dai wannan ƙasar Nijar ƙasa mai albarka, an yi wani gagarumin zama inda shi mai girma Janaral Abdurrahman Chani aka yi ƙoƙari aka ƙaddamar da shi, akan cewa yanzu an tabbatar mishi da mulkin shi zai yi shekara 5 a kai. Sannan in ma za a dawo a yi magana ne akan za a yi zaɓe sai a zo a yi. To kun ga ashe wannan babban nasara ne, babban kuma ci gaba ne, wanda waɗanda su kuma suke tunanin hakan bai musu ba, kun ga su ne ba su yi riba ba kenan. Wanda kuma baccin haka akwai wasu tsare-tsare wanda ya fito da shi akan ita wannan ƙungiya ta AES. Ina magana akan ita Nijar ɗin ne da Mali da Burkina Faso, a inda suke magana akan cewa dukkan wani ɗan sauran ƙasashe wanda ba na AES ɗin ba, ina nufin irin ƙasashen su ECOWAS kenan. Duk wanda zai yi yunƙuri ya shiga ƙasan ko ya kasuwanci ko ya shiga da wani abu, to tabbas fa akwai wani haraji da za a sa mishi wanda sai ya ringa biyan wannan haraji sannan zai shiga shi wannan ƙasan. Duba da yadda ta ƙara jajircewa ta nuna cewa ita ba za ta ma yi wani maganan ƙara komawa wannan ƙungiya na ECOWAS ba. Tabbas ta fita ta bar wannan ƙungiya kenan gabaki ɗaya, wanda kuma hakan shi ne ya jawo cece-kuce, mutane suna ta surutu akan haka. Ya za a ce ita yanzu ƙasar Nijar ta ce ta fita ƙungiyar ECOWAS kuma ba za ta ƙara ta koma wannan ƙungiyar ECOWAS ɗin ba. A wani gefen kuma wasu suke ganin cewa inda za ta yi ƙoƙari ta yi haƙuri ta koma wannan ƙungiyar, tabbas fa akwai wani gagarumin nasara da ake iya kallon mata shi nan gaba, wanda za ta iya cimma wasu burikanta. Tunda kamar yadda Bahaushe yake cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, sai idan an haɗa da wancan da wannan tukuna sai ka ga an iya samun abin da ake buƙata. Idan Allah ya taimaka sai a samu abin da ake so. Amma idan kuma mutum ya ce zai tsaya shi kaɗai ne zai ƙoƙari ya samu wani abu, to wannan ana ɗan daɗewa ba a kai mutum buri ba. To su kuma waɗannan mutane suna ganin cewa idan suka tsaya suka jajirce a wannan ƙasashe nasu su uku, to tabbas ba za su yi nasara, kuma mutane ma za su sha mamaki game da irin abubuwan da suke yi. To a koda yaushe dai muna ƙara taya su waɗannan ƙasashe da addu'a. Allah ya sa hakan shi ne ya fi zama alkhairi a gare su da kuma mu dukkanmu gabaki ɗaya. To insha Allah a wani bidiyon namu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.